birni mai mata mai mota cinjimin gari mai dala da gwamnan dutse Kano da birni Kano Madina ta. Barkanmu da kasancewa da ku a wannan ɗaki na taro, a kuma taro na 'yan aji na 2009 na wannan makaranta mai albarka wato Amide Secondary School Bukavu Barracks Kano. Wato malamanmu wanda suka yi hidima a gare mu a lokacin da muke da bukatar su sosai, kuma ba ma wannan lokacin ba, har yanzu muna da bukatar su. Da farko a ɗakin taron nan muna tare da Malam Basiru Kasim Dan Dago, wanda principal ne a lokacinsa muka gama makaranta. Sannan muna tare da Malam Bashir Sale Dukurawa, da Allah ta mai. Sannan muna tare da sabon dakta, wanda Dr. Jibrin Sani Ayaki, wanda malaminmu ne na Hausa. Da fatan dakta zai mun afuwa saboda yau in turanci ma zan yi, in ma Hausa zan yi a gaban malamai na ne, ba sai dai a yi mun afuwa da yadda abubuwa su kasance. Sannan muna tare da Malam Salihu Garba, wanda shi ma malaminmu ne wanda ya dauke mu agric science a wannan lokacin. Da yawa wasu sun dan manta da yanayin saboda yanayin shekaru. Sannan kuma akwai Malam Ali Abdu Musa, wato comrade, wanda kowa daga asalin comrade. Akwai Salisu Usman, wanda wato Brazil. Barka da zuwa sa. Baya ga akwai kuma wakilci ko wance shugabanci na kungiyar ɗaliban Amide na ƙasa, wanda suka ga ya kyautu su bibiye mu su ga wani irin abubuwa ne muke yi, inda muke da gyara su dan tora mu a hanya mai. To yanzu haka dai akwai Malam Ali Nuhu Tanko, malamin da ya dauke mu mathematics a wannan lokaci. Sai fa ka yi shi malam. To akwai wakilci na shugabancin kungiya, akwai Sylvester Oso, national body. You are welcome, sir. To baya ga shugabanci akwai kuma shugabanni na kungiya, wanda da yawansu ba mu gama dai wannan ba. Yanzu dai akwai ni da nake gabatarwa, wanda zan jagoranci gabatar da taron, wato sunana Aminu Usman Abubakar, ni ne PRO na wannan class. Sannan kuma akwai sakatare Mubarak Suleiman Baita, wanda tare da shi za mu kasance za mu jagoranci gabatarwa. Akwai Ali Mukutar, wanda shi ne ma'aji na wannan kungiya. Akwai kuma Sunusi Sharif, wanda shi ne auditor janar dawo. Akwai mataimakin shugaba, wato Umar Haruna Sha'aib. Shugaba shi ne Abdurrahman Ibrahim Shehu. Muna sake muku barka da zuwa taro na NSS 3D aji na 2009. To ba tare da bata lokaci ba, zan kirawo Muktar domin ya bude mana taro da addu'a. Malam Muktar. Baca kafa da yadda aka zo lafiya, Allah sa a tashi lafiya. Wallahu kafa da iyayen mu da suka riga mu da su, Allah ya rafa su. Mu da ke rayu Allah kuma ya samu kuma lafiya. Amin. To babu abin da za mu ce a wannan ɗakin gabatar da taro, sai dai mu wa Allah godiya, duba da yanda duk 'yan wannan aji namu kowa da irin yanayin ci gaban da ya samu a rayuwa. Kuma wannan abun farin ciki ne, kuma credit ne zai tafi ga ku malamanmu, waɗanda a lokacin kuke ta ƙoƙarin saisaita mu zama mutane na kirki. Wannan za mu kirawo Abdurrahman Ibrahim Shehu, wanda shine shugaba na wannan tafiyar, domin ya zo ya gabatar da jawabin. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
masu girma manyan baki malamanmu na wannan makaranta mai albarka, mune muku barka da zuwa wannan taro mai albarka. Masu girma 'yan uwana, yayyi da kanni da abokan arzika na wannan makaranta ta mai albarka, ina muku barka da zuwa wannan taro mai albarka, da fatan Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Sunana Abdulrahman Ibrahim, kamar yadda kowa ya sani, ni ne ciyaman na wannan kungiya ko kuma kwamiti na wannan class namu. A ƙarƙashi na akwai mataimaka, akwai mutum kamar 5 zuwa 6 wanda da taimakon Allah subhanahu wata'ala muka samu dama har muka kawo wannan gaci na wannan taro mai albarka. Abubuwa da su dan faru waɗanda su ne suka motivating ɗinmu, suka janyo muka zauna muka ga cewa ya kamata mu zauna don ƙara haɗa kawunanmu da kuma ƙara ganin fuskokinmu da ƙarfafa zumuncin da yake tsakaninmu a matsayinmu na waɗanda muka zo na inuwa ɗaya a ƙarƙashin abu ƙwaya ɗaya. So wannan dalili ya janyo muka kirawo da yawa daga cikin 'yan ajinmu wanda muka sani da wanda ma muka daɗe mu haɗu ba, aka yi organizing wannan taro kamar yadda mun gabatar da shi a shekarar da ta gabata. So amma gaskiya bai zama well organized ba kamar yadda muka gabatar da shi ko muke gabatar da shi a yanzu. Mun nan bubbuɗe abubuwa saboda wasu 'yan dalilai, sannan kuma alhamdulillahi muna ta ƙoƙarin ƙara buɗe abubuwan saboda su zama kusan kowa ya san me muke yi, sannan wanda suke a bayanmu ma na Allah ya ba su iko su ma za su yi abu irin wannan ko kuma wanda ya fi wannan, da taimakon da yawa daga cikin 'yan uwa da suke classes ɗin da suke ajinmu. Mun gudanar da abubuwa, sun yi contributing da yawan gaske, wasu sun ba da kuɗi, wasu sun ba da lokutan su, sun ba da abubuwa masu yawa. Muna yi kowa Allah addu'a Allah ya saka masa da alkhairi, muna kuma fatan Allah mai da kowa gidansa lafiya. Assalamu alaikum. Jawabin maraba kenan aka saurara daga bakin shugaba na wannan tafiya Abdulrahman Ibrahim Shehu. Abu na gaba a cikin wannan ajandar bisa yadda aka tsara, za mu fara gabatar da Malam Bashir Sale Dukura domin ya bayani. Baya ga shi sai mu kirawo wato ubanmu Bashir Kasim Dan Dago, saboda abin da babba ya faɗa zai zama ya yi ɗauraya ya tattara dukkan wannan abin. To da fatan za a yi mun afuwa karya wannan order of protocols. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ai diga ku duk kwari ga kun girma. Wasu sun yi gemu, wasu har da furfura. Abin ya zama Allah ya maimaita mana. Magana akan muhimmancin classmate friends. Classmate friends are very important. In the sense that kuma hakuri ba don wani lokacin abin sai ya hankula musan da kuka shayi da ku. Abokai na aji abokai ne waɗanda suke ba a manta da su, aiza daga firamare ne ko daga sakandare. Ba aboki na aji na firamare da na sakandare ba abin yarwa ba ne, no matter what. Yanzu da yawan kuna da yawan kuna ba yan Kano ne ku, ni yawancin ku yan kasuwa ne, an karate sai aka ajiye kwalin aka tafi kasuwa. To amma babban mahimmanci anan shine shi aboki na aji, wallahi alazim wata rana sai maka abun da dan uwanka na jini bai maka ba, because shi aboki na aji kuna zaune da shi ran da kai aiza bi su wannan har da sai kullum ku faɗi ku tashi tare. Amma me ko yanzu anan fiye da rabin ku ba sa nan, amma ko yanzu anan ai ba duka tafi layi ɗaya ba. Wasu suna kasuwa, wasu suna aiki, wasu ne karatun, wasu karatun ya nisa. Amma alhamdulillah a yadda kuke ina iya nan kawai na tabbatar da duk wanda ya zo neman taimako ko gudunmawa wajen ɗan uwansa ba zai rasa ba. Saboda haka shi aboki na aji mutum ne wanda yake ba ƙashin yarwa ba. Domin me yau kana nan gobe ka iya zuwa wani waje, mai yiwuwa wata larura ka ta kai ka wani waje ko sai ka je ka tara daga jukuri a gudu
kaga baka da matsala. Matsawar duk wannan abokantaka tana nan to baka da matsala. Amma idan aka ce an gama sakandare shikenan kowa ya kama gabansa, ko kuma dan ka taka wani position abokan ka aji wasu ba su kai ba ka wulakantar da su, a'a ita wannan juna fujiyawa take yi kamar waina take, musamman yanzu da muke harkar siyasar nan wanda kake ganin da can ba komai bane ka fi shi, in ta ɗora wata rana sai ga kuma shi ake biya baya, kuma ya kai can baya ka wulakantar da shi, yau kuma ga shi ne idan ku rufe shi a baya bai da wani za kalle shi, idan shi bai kai zuciyarsa nesa ba sai ce su yana ba haka bai daɗi ba. Amma matsawar kuna tare kayi nisa, wani ina tsakiya wani ina ƙasa, da baka rayuwa ba a taɓa zama ɗaya gaba ɗaya ba. Yayin da wani izo wajen ka taimako neman taimako, ya kamata duk yadda za ka daidai gurgudu ka ga cewa ka taimaka masa. Ai zanen harkar kuɗi ne wanda a harkar wata hanya ce, shi kenan in kai masa nan kai ba faɗuwa kai ba, riba ka ci, domin me wata rana kai ma wani zai maka. Saboda haka nake so kira hankalin ku cewa duk wanda ya shiga wani position ya hau wani position, don Allah da Allah kada ku manta da abokan ku na aji. Amma ba ban ce wai dan baka da shi kuma wani ina da shi a kasuwa ko kullum ka je ka dame shi ba. Yau da gobe sai Allah, yau da gobe sai Allah, mai wahala. Na tabbatar kun wahala kafin ku fara wannan program. A haɗo nan a haɗo kan wancan a kira wancan, to dole sai an daure, domin me nan gaban abin da za ku ga amfani su sosai. Ubangiji Allah ya jagora, Allah ya ƙara da kawunan mu gaba ɗaya, da muka zo lafiya Allah ya bada mu lafiya. Assalamu alaikum. Father, you have to behave as an all student. Wataƙil farin cikin naku ne, amma ni a gona ina ganin na fi ku farin ciki. Abinda muke cewa a yi, abinda muke ta ƙoƙarin a yi, yau sai Allah gashi ya raya mu da raina da lafiyata, Allah ya kawo ni ina ganin duk da ba zan iya gane da yawan ku ba a hanya dan mun daɗe ba mu ga juna ba. Amma abin sha'awar shine da ake gabatar da kai, da sai na ji abin ya bani sha'awa, domin shi buƙatar maje haji sallah. Dalilan da sa iyaye suka saka ku a makaranta, buƙatar tasu ta biya, mu ma ko buƙatar ta mu ta biya, domin shi buƙatar dama uba in ya haifa ya ga yayi tarbiyya, ya ilmantar, ya sauke nauyin da Allah dora masa. To kuma sun sauke daga irin yadda duk naji ana gabatar da kai. Mu ma kuma da muka zo muka taya su, da aka ba mu riƙonku, sai na ji daɗi a lokacin da ake gabatar da kai, kowanne da irin inda Allah ya nufa ya dosa, babu zaman banza ko kuma irin ta masanci ko wani abu, kowa da wani abu da yake yi wanda ya dogara da shi don ya riƙe kansa, ya kuma wata riƙe iyalinsa, ya kuma iya taimakon ma iyayen nasa in suna rayu. Saboda ni a gona wani abin alfahari ne. Sannan kuma maganar da aka ce in yi, to kusan ma Bashir ya faɗi wasu abubuwa, amma ni ma zan ɗan tofa ɗan wani abu kaɗan, sannan kuma sai in dawo in ɗan wasu maganganu. To kamar yadda aka nema, abin da zan fara shi ne ita kanta ƙungiya. Ƙungiya ba ta yiwuwa sai har akwai kishi, shi ne ginshiƙinta. Inda kishi zil, to za a samu ƙungiya. Ma'ana kowa ya sa kishi a cikinta, kan cewa ya yadda zai yi, yana kishin abin, sannan kuma ya zama to akwai gaskiya, honesty. In babu gaskiya a cikin al'amarin, kowa bai sa gaskiya a cikin al'amuran ba, kowa sa san ransa, abubuwa ba za su tafi yadda ya kamata ba. Bayan an gina gaskiya, mai binta shine a cire son zuciya. Ma'ana kowa kai ya zama to yana da wani personal selfish nasa, kawai kansa yake duba. A'a, kai da kan cewar wannan kai ne, kai ma kai ne shi. In ka yarda da wannan babu son zuciya, to za a dore.
sannan kuma ya zama akwai daidaito, equality. Kada a nuna fifiko, a'a wannan yana da matsayi a wani waje, ko yana da kuɗi, ko kuma yana da wani matsayi da Allah ya bashi ya taka, ko a gwamnatance ko a wani abu, da me shi da mara shi, da wanda yake kan cewa yana da wani mukami da wanda ba shi da shi, duk a ɗauke su ɗaya ne. Hukuncin da ke kan wacce shine hukuncin wannan, matsayin wannan ƙungiya shine matsayin wannan. Idan har da wannan, to ƙungiya za ta ɗora. In ku aka rusa ɗaya daga cikinsu, ƙungiya tana rawa. Sannan sai kuma ya zama to shugabannin da duk 'yan ƙungiyar zama su sun jibanci haƙuri. In babu haƙuri, ba a zama patient with each other ba, to za a samu matsala. Domin kowa da irin fahimtarsa. Wani magana da zai gafturo maka, kai sai ka ɗauka mutunci yake so ci ma. A'a, haka approach ɗinsa yake. Wata irin maganarsa kenan, ko irin halayyarsa kenan, da sauran makamantansu. Za ka ji wata magana yadda ka san ɓarin mota ko kuma ɓarin wani abu, ko irin aradin nan ta sauka a kanka. Haka za ka ji wata magana, to amma sai a yi haƙuri da ita. In Allah dan aka yi haƙuri, za a fi kan cewa an iya tafiya daidai. Amma provided wani zai yi wani abu a hantare shi, ko wani ya kasa haƙuri a cikin ƙungiyar, za a samu ɓaraka. Daga wani lokacin ƙungiya za ta fara tangal-tangal. Sai a samu endurance, juriya, a jure. Da daɗi ba daɗi, shugabanci kamar da Imam Bashir ke faɗa, baya yiwuwa sai da haƙuri. Sai da ne sabubba nasara a rayuwa. Duk da cewa sun kawo suna da yawa, ni ma ba duka zan faɗa ba, kawai zan faɗa ne a takaice. Ɗaya daga cikin sabubba na rayuwa wanda in dai ka rike shi insha Allah wa rabbi zaka samu nasara, shine jin tsoron Allah. Duk abin da zaka yi ka hakaitu Allah a ranka, ka yadda Allah ne zai ma, to wallahi ka kama hanya dodar. Na biyu, addu'a. Wajibi ne duk abin da zaka yi bayan ka dogara ga Allah, to ka tsaya kai addu'a, neman taimakon Allah. Sannan determination, ka sa abin a ranka zaka yi, ka dage. Na uku kenan ko, ka dage a ranka, za ka sa a ranka da haƙuri, ka yi haƙuri kamar yadda mai girma ciyaman ya faɗa. Na hudu a gurguje shine taimakon juna. Wallahi tallahi, matuƙar kana taimakon bayan Allah, Allah ba zai wafantar da kai ba. Kamar yadda Sardauna wani lokaci na yi kwacin shi jin daɗin rayuwa, the beauty of life is not how happy you are, but how others are happy before you. Jin daɗin rayuwa kai ya aka ta sanadiyar ka ta silarka a ce wane da wane ya ji daɗi. Insha Allah za a samu nasara, za a samu a cimma burin da ake bukata. Sai kuma shi wannan zan yi amfani da dama in ce muku, wajibi ne, dole ne, kun ga yanzu kamar yadda kuka tattashi kowa ya faɗi irin matsayin da Allah ya bashi, wani ya fi wani kamar yadda aka faɗa. Dole ne kai ka san wane kafuwa ne, inda taimako ka taimaka masa. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, makaranta ita ma ta bar wani abu. Dole ne kai kokari ka ga wani legacy kai wa makaranta. Allah ya sa kun fahimci abin da nake. Makaranta ya kamata ku duba, ko da kujeru ne, ba wai na ce wai ku takura kanku ba, a'a, a irin wannan wani lokacin idan za ku kuma yin wani taron, ku yi kokari kamar operation chair misali, kowa ya kawo kujera misali, ko kuma a'a, ko ku yi kokari ku takin din kanku a gyara aji, ko da aji ɗaya ne, san cewa wannan fa makarantar ce da muka yi mata tana bukata. Kun san kun sani, ba sai na gaya muku ba, akwai abubuwa da yawa da makarantun mu suke bukata. Wajibi ne ku sa wannan a ranku, ku bar wani legacy kuka bawa makaranta ku ba. Ɗannanku suna nan, wasu suna da yawa, suna ci bukatar abubuwa da yawa, ana bukatar su a makaranta. Sannan ina ba ku shawara, kar ku sa maganar kuɗi a cikin tafiyar. Kar ku sa magana kuɗi a yanzu a cikin tafiyar. In tafiya ce tafiya za ku iya sa, shi tarwatsa taro kenan. In dai za ku sa magana kuɗi, to wallahi tallahi shi ba inda za a shi. Ne muku fatan alheri. Allah ubangiji ya taimaka, Allah ya jagora, Allah ubangiji ya bada sa'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Ina godiya da sanar a yaƙi, kuma ina son wannan amfani da damar a madadin 'yan class 2009
muna taya ka murnar zama dakta da kai a jami'ar. Da farko za mu kirawo Malam Salo Karbo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Duk wani jawabi da zan yi abokan aiki na sun riga sun jawabi. Sai dai abu ɗaya da zan ce shine zan ce very interested da kuma impressed. Na ji daɗi da aka gayyace ni wannan taron na ɗalibai mai albarka kamar yadda kowa ya gabatar da kansa. Ba a gayyace ni ba ko kuma ba a faɗa mun cewa wani na je ba da sana'a ko ba da abin yi ba, saboda haka shi yasa na ce wanda saboda haka ina fatan alheri gare ku, kuma Allah ubangiji ya sa ku zama manyan gobe ku yi abin da ma ya fi namu. Kuma a takaice kamar yadda malam ya bada shawara guda ɗaya, ko da aji ne SS 3D aka ce yau kun yi, abu ne mai daɗi. Kirawo Malam Alinu Butanko domin ya tofa albarkacin bakin sai albarkaci wannan taro. Matukar farin ciki zuwa wannan taro saboda na ga ɗalibai gaba ɗaya, kama daga 'yan kasuwa, wasu ma'aikatan gwamnati da abin da ya kama da haka. Gaskiya na yi farin ciki, na ji daɗi. Allah ya muku albarka gaba ɗayan ku, sannan kuma Allah ya albarkaci abubuwan da kuke. Amma magana ta gaskiya, taron nan da muka zo SS3D din nan akwai kuda, akwai kuda, saboda mu mun yi kokari mun gina ku, amma duk wanda suka dinga gabatar da kansu ni ban ji ma wanda ya dauko layin tafiyan mu ba, saboda na ga wanda suka karanta NCE, wasu B.Ed, wasu ma suna da masters akan education amma ban ji makarantar da suke koyarwa ba. 'Yan kasuwan nan da suke ci, waɗanda suka yi NCE nan da B.Ed da abin nan da sauransu, gaskiya ina so su samu wani time su wari wasu time ɗin su abubuwan da suka karanta, su shiga army dai ɗin, ko da period ɗaya ne ko minti 30 ne su shiga su yi wa yara nasiha, su yi abin nan da sauransu. Mu ma kaman ku muke da abin nan, abin da za su iya koyarwa su. In kuma ba su samu damar wannan abin ba, dukkaninmu muna da unguwanni, muna da al'umma da muke rayuwa a cikin su. To gaskiya mu dawo cikin community mu, inda yara ko ɗan extra lesson ne ake yi Asabar da Lahadi, in ma baka da lokaci, ko da irin night classes din nan, dan Allah a dinga yi, a ɗan ɗora yara akan tarbiyya mai kyau. Haka nan zan dakata saboda lokaci. Allah ya muku albarka, Allah ya shiga lamarin. Assalamu alaikum. Duk wanda na yau bulala na yi miƙe, in dai na ma bulala, duk wanda na yau wannan bulala ya miƙe, duk wanda na yau wannan bulala ya miƙe, in dai na ma wannan bulala ka miƙe. To Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka. Akwai abin da nake so na kirawo National Body, Sylvester Ogo abokina ne. Ina so wannan class 2009 ya zamanto cewa gabaki daya tun daga A ina ji zai kai zuwa wurin H, zai kai H. Saboda haka wannan zuwa H din duk kowanne mafi akasarin ku kuna iya sanin junanku, da wanda suka yi science, wanda suka yi art, wanda suka yi commercial class, da kuma wanda suka yi social science. Ya zamanto cewa kowanne an tara su a madadin 'yan class SS3D, shine zai ba ku dama ku san iya yawan 'yan class ɗinku. Za ku akwai abin da ake kira chapter da kuma branch. Wannan class SS3D zai zamanto branch, iya 'yan ajinsu ne za su iya fidda shugabancinsu da kansu. Amma class year of graduation zai kasance 2009. Duk wanda ya san ya gama army day 2009 ya zamanto memba ne na wannan all boys team. Wasu ku za ga kuna yawan haɗuwa da su, wasu ta hanyar ball, kamar ba wanda nake ganewa irin dogo, shi yana tsoron bulala. Da muka tare lafiya
Allah ya maida kowa gidansa lafiya saboda wannan kungiya da kuke gani ta fi siyasa zafi yawa ku haɗa kanku ku taimaki kanku kuma ku ceci kanku da ka ce a fare ground ne da sai ce a bada minti daya don tuna da chaka silent so amma tun da ba fare ground muke ba Allah ji kanshi da rahama mai girma chairman kuma principal dinmu masu girma malamai ɗalibai gani har yanzu a ɗalibi na ɗauke ka bayan haka yan mutum ya san ina bin shi bashin bajo naira 20 na san nan ok sai dai bashin bulala ok d class ko ai commerce ne art ne lokacin ko dole yana bin wani bashin yan commerce ne ba su ɗaukar bashi saboda tsakani da abun nan ok to na yafi ai abin da ya sa zan yafi saboda wannan yammaci ne na kwasa adashi mun zuba adashi tun da yanzu nan ni na ga adashin na kwasa saboda a rana ban yi ba in yi ashar 137 zan ci ubanka uwaka kai don ubanka har yin juya yanga principal ya leko kai lokacin ya zan haukace principal ya gane ku waje bai magana amma ya juya kai ya tafi na san ya gane ku waje to mai aiki na shi na sa zagi da mi yau ga abun nan zagin ya fito wallahi ba son ku abba mu ba son muka ku zama haka kuma jin daɗi na zama da ni ya sa duk kunya sakwatanci don kuna gana wani kawai ko ma sako na gabar zan tura don Allah me yasa wani lokaci sai kun wuce gate din Amir yanzu oga Brazil haba ku tsaya ku sabko in kana time in ja ka je classes din nan ka gani wallahi zaune ake kasa wallahi zaune ake kasa benan nan shi da kujeru kuma kujerun kasa sama ba kujeru classes 14 duk kasa ake boko ami dai amma idan ka shiga office din principal za ga kofuffuka ga sunan amma fa wallahi ga waɗannan kofuffukan don Allah muna roƙon ku zo ami dai ku zo ku ga makarantar da kuka bari domin ku san yadda za ku zo ku taimaka wa makarantar nan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To muna godiya da Brazil da yi wannan jawabi kuma insha Allah da yawa daga cikin mu na ga yadda fuskokin mu ta nuna da yawa a shirye suke ko ya ce yanzu su tafi za su je su gani kuma insha Allah we are ready to give them back to our best. To muna godiya za mu gayyato shugabanci na ƙasa a gurguje duba da lokaci kafin mu shiga fagen da za a bada award da certificate na wayanda suka yi kowa a godanan ya yi ba da gudunmawarsa yadda ya kamata. Bismillah Sylvester wasu. Wannan taron ne mamaki in aka ce one class taro ne. Honestly na gaya muku akwai set ɗin da ba za su iya tara irin wannan mutanen. Not a lie. Kamar set ɗina 1989 yanzu na 75% ba sa Kano. 25% yanzu ka kira mitin ba za su zo ba saboda me yawanci akasarinmu muna dwindling age mun gangaro we are dwindling age ko kuma ko ne kamar light da hope na alumni don haka ya kamata ku tashi tsaye ku strengthen din wannan association din ku fito ku shiga national platform a dinga dama da ku akwai possibility na cewa next election yadda kuke zama organize haka abin zaɓe ne in za ku fito a haka kuka yi nominating kuka yi voting da wannan voting na ku zai iya kan position it's possible to mun zo mun tadda adbosa ni formally ne secretary sannan na zama vice president honestly babu kuɗi a post ɗin wannan ƙungiyar mun gaji 150 ko 200 muka ce to me matsalar wannan national body manya suka ba mu shawara mu je mu CAC certificate daga baya aka ce ba mu da account na Amide muka je muka bude account a UBA wannan sa da two things da muka achieve na uku kuma board of trustees suna nan babu shugabanci
yanzu sai muka roƙi babanmu Major General Sunday ya zama chairman na board of trust. Akwai Magnus Wakamma, shi engineer ne na jirgin sama yana Ingila, muka roƙe shi ya zama sakatare. To kokarin da muke yanzu shine muna son mu bi chapter class mu zama na cewa mun yi register din kowa, mun ba da abin nan kudin registration class, kamar class ɗinku registration 2000 ne. Duk wanda ya register zai samu form, bayan form akwai sticker, bayan sticker za masa ID card. Na zo da form, na zo da sticker, amma farko dai muna son mu interact da shugabancin wannan ajin, ya zama da sun shiga wannan forum ɗin namu. In za mu yi meeting, can contact you people. Na muku fatan alheri, ina kuma gode a shugabannin wannan class ɗin. Allah ya taya ku riko, Allah ya sa ku haka. Ni na gode. Together. Let's a round of applause. Inshallah. Ali Nasir. Abubakar. Salu Garba. Alan Salu Garba. Kasancewa da kuka yi da kuma a yi guri ba da na lokaci. Akwai Aliyu Mukhtar. Sunusi Sharif Abba, Auditor General. Akwai Abdulrahman Ibrahim Shehu, President. Mubarak Suleiman Baitas. Sai na ƙarshe kuma shi presenter Aminu Usman Abubakar. To muna godiya, zan ba da abun magana ga abokin wanda za mu kasance da shi, nima in je in dan huta, amma fa ba dan na gaji ba ne. Assalamu alaikum rahmatullah. Muna godiya ga shi ainihin Malam Aminu Usman, wato ainihin monita, kuma muna godiya da sauran shugabanni, iyaye kuma malamanmu da suka tsaya suka bamu lokacinsu, suka dakatar da duk abin da yake gaban su saboda ci gabanmu da kuma magamin cimma abin da muka sa a gaba. Muna godiya a gare su, muna fatan kuma bayan wannan taro Allah ya kai su gida lafiya. Duba da yanayi na lokaci sakamakon ajandodin da muke bi ga lokaci yana against mu, muna kokarin Allah ya da mu rage duk wasu abubuwa don magamin karkare, an ba wa kowa dan aje a ci gaba da gudanar da sauran abubuwan da suke gaban mu. Da wannan ne muke ganin zamu shiga ajanda kusa da ta gaba, a inda muke ganin zamu gayyaci ainihin akwai Alhaji Maharazu, wanda zai kasance memba ne na wannan class 2009 din. Ya ba da gudunmawa iya matuƙa, wanda muke ganin bai kamata mu wuce wannan gaba ba mu kira sunansa a wannan guri ba, kuma mun kira shi gaba ya zo, mun nuna irin gudunmawa, taimako, jajircewa da ya yi a cikin wannan tafiya tun a wancan zama da muka fara yi na wannan class din na baya.
a ainihin shekara ta 2013 ko in ce 2023 har kawo wannan shekarar da shi ne ya riga ya tsaya ya yi uwaye makarbiya wajen tabbatar wannan taro da muke a wannan gurin. Tabbas da ba don irin kokari da gudunmawa da ya bamu ba da tun na tabbatar babu mutum daya ballantana sama da mutane 100 a wannan gurin. Shine mutum wanda ya dau kuɗi na abin da aka kashe na wannan sama da 500,000 shi ya bada kuɗi more than 90% a cikin wannan. Da wannan ne muke kiran Malam Maharazu da ya tashi tsaye mutane su ganshi mu kuma ƙara jita da godiyarmu da jin daɗin magani shi. Malam Maharazu. Kuma da wannan ne zan kokari in gana kira shi kansa ainihin Malam Maharazu ya yi coming forward ya zo dan akwai ainihi ɗaya daga cikin abubuwa na wannan kwamiti da suka kokari suka samar wato ainihin kalanda kenan kuma wanda shine mutum da muka zaba wanda ya fi dacewa da launcin wannan kalanda a gaban sauran al'umma haɗu da kuma irin ainihin award da shi kansa wannan kungiya ta kokari ta ga ta samar domin shi wannan mu nuna jin daɗin mu da godiyar mu a gare shi. Da girma principal gare ka? Kano ku fito na kunnan za ku ba iya shi kadai ba har malaman mu taya shi gaskiya gaskiya ina shi muna bayani Mana Ali no na Mana Ali tsaya daga can gefen yi wannan wani ya dan ina kalanda ba mu kalanda Aliba ba damuwa samu Ba za a yi hoto fa. ok na gaba daya za a yi general picture a waje za a yi ko ana Sai mi anan. sai su dawo wannan kamar yadda muka faɗi wannan ita ce ainihin shine icon of the year da muka bawa champion wannan shekara sakamakon gudunmawa da ya bayar muna godiya Allah ya ƙara arziki Allah ya ƙara sutura kuma akwai mutane da muka dan tsayar wanda suke daga cikin wasu member na wannan class din wanda za su fito su bamu wani dan presentation wanda bai fi minti 5 ba wanda muke tunanin yana da muhimmanci zai amfanar da mu kuma ya nuna mana irin capacity nasu a cikin tafiyar mu da kuma irin ci gaba da muka samu na irin mutanen da Allah ya rabauta mu da shi da wannan muke ganin za mu fara kiran ainihin akwai dai Malam Nuruddin na Goggo so please Malam Nuruddin na Goggo zai dan bamu dan takaitaccen presentation ne na minti 5 based on irin gwagwarmaya da experience da kuma ilimi da ya samu na minti 5 ya sharing da mu. To da farko dai ya kamata mu gane kalubalen wai wane ne ma malami? Sanin malami shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa igdu aliman aw muta'alliman aw muhibban aw mustami'an fala takum kamsan fatahalat. Ko dai ka zama ɗalibin ilimi ko ka zama mai son ilimi ko ka zama mai sauraron ilimi ko kuma ka zama shi kanshi mai son ilimin. In ka zama na biyar daga ciki kai ba ɗalibin ilimi ba kai ba mai son ilimi ba kai ba mai sauraron ilimi ba ka san majalisin ilimi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa to wannan zai zama halakakke. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-ulama warasatul anbiya malamai su ne magada annabawa dalilin gadan shine annabawa su ne mafi shan wahala a cikin al'umma to babu wanda zai zamo yana wakiltar annabawa a wannan karni sai malami domin duk bolar da kurar da aka ɗebo sai dai malamin makaranta sannan da ɗan kasuwan nan da sojan nan da ɗan sandan nan kowa duk wanda ya zama wani mukami ya taka kafaɗan malamin makaranta ne nasarori na malamin makaranta to alhamdulillah da hakan na kasance tun muna nursery school primary har zuwa secondary idan za mu iya tunawa duk lokacin da malamanmu za su koyar da mu idan aka ce kowa ya daga hannu ya faɗi me yake so zaka ji dakta kaza amma zaka ga da an zo kan malamin makaranta sai kowa yayi ƙasa profession din aka raina kuma abin yana dealing da society da muke ciki amma wata mu'jiza ta Allah sai da ya zama na cewa babu wani best profession da nake so na iya kuma nake kauna sama da teacher gashi ina kasuwanci but up to now sai da na kai matakin private school akwai da na aiki da su a private school a nan sai na kai matakin director har gaban gobe kuma akwai makarantun da nake koyarwa kuma ba na iya fita kasuwa sai na ji na koyar har gaban gobe akwai makarantar take Afnan Science Academy a yanzu sai na je ta
in aka koma makaranta daga karfe 8 zuwa karfe 10 da rabi tukunan tafi kasuwanci na saboda teaching din ya zama min kamar jini, wanda kuma kafin nan babu abin da nake tsoro na tsana irin a ce ma wai kai ne zaka zama malamin makaranta. Amma yanzu ina proud, babu abin da nake takama da shi nake jin daɗin sa irin ka kira ni da malamin makaranta, saboda malami haske ne a cikin al'umma, malami fitila ne da yake haska al'umma. Duk al'ummar da ta kasance babu malami to al'ummar nan zaka same ta tana rayuwa ne kamar rayuwa ta dabbobi. Amma me kalubale na malami ya yi yawa iya yawa. To da farko dai abubuwan da suka shafi bangaren kalubalen da malami yake samu a garuruwan mu ko kuma a society namu, dan na saurari ba za su faɗi ba, Allah ne kawai ke iya biyan malami. Amma me kalubale na malami yana da yawa a cikin society mu. Hasali wa'inda aka fi rejecting ɗinsu idan sun je neman aure malaman makaranta ne, so da dalili ɗaya. Mu kan mu raina profession ne, sai ka ga wanda an tambaye ka me aikin ka sai ka ji mutum ya noke wai malamin makaranta ne ni, dan maula ne kai ko me? Kai ne zaka da kike ka ce you are a teacher. Na samu wani statistics da na sa aka yi akan wannan abun, daga minimum wage da aka implementing aka mai da albashin malamin makaranta mafi karanci 71,000. An samu kashi 70 cikin 100 malaman makaranta har an samu su rana sun zama engage, wanda a da ba sa ma iya proposing su ce za su je su yi aure saboda me abin da suke samu ya yi kaɗan. Auren ba sa iya proposing su tunkari aure su ce za su yi aure, saboda kullum za ka ji iyaye mata suna cewa me na sama ya ci balle ba na ƙasa. Shine kalubalen da yau malamin makaranta ya tsinci kanshi. Shi za ka ga kowa da an ce malamin makaranta za ga ana boyewa, ana mai da bangaren educational arena a baya. So da haka ina proud kuma ina alfahari kuma ina son ɗana da jikokina da dukkan wa'inda suke nan gurin a samu malamin makaranta da zai haska al'umma, ya faɗakar da al'umma kamar yadda muke alfahari da wa'innan iyaye namu kuma shugabanni namu kuma malamanmu. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah Malam Nuruddin kwarai da gaske ya gwada capacity, kuma na tabbatar ko ba komai yayi jinjirin dinmu, ya nuna irin mahimmanci na malamai da rawa da suke takawa a cikin rayuwarmu har kawo ainihi abubuwan da muka zama a yau. So da wannan muke ƙara mika godiyarmu da shi ainihin Malam Nura na Gwaggo. Please we just share just 3 to 5 minutes with you to say what you want to say, because you have very short time. So if you want to say something, so you can come forward. Assalamu alaikum. Zan iya cewa na ji daɗi da na ganku tare haka a cikin wannan yanayi na ADSS. Kuma ADSS ɗin ma sai aka ce wai class 3D. Ba ma wai classes ɗin gaba ɗaya ba. In fact, I'm impressed. Kuma do an yi mana laifi. Duk da dai ina cikin murna kuma akwai laifi da aka yi, kuma zan kawo korafin laifin. Mun zo nan uninvited. Ba mu invitation ba. Ba za mu ce mun yi kutse ba dai, amma saboda tunda dai sunan ADSS yana nan, ina ganin ina da jurisdiction in shiga. Ku extending, ku mika hannayen ku waje, ku waɗannan halaye naku, kyawawan halaye naku, wasu su yi koyi da su. Kuma it's a good example. Gaskiya I'll take it higher. I'll take it much higher. What I've seen, abinda na gani, I can't believe it. A ce wai just a class. Ba ma wai set abin nan ba, I'll take it higher. Amma ya za ku yi ku injecting ɗin kanku a cikin national body. Voices ɗinku ya zama hard a jiku da ƙarfin muryarku da irin abubuwan da kuke. Ta yaya? Da Allah za mu ba ku WhatsApp na national platform. You log in. We are going to post this thing there. But you cannot see it until second shiga. Your chairman will be responsible. Ya gabatar da kansa shine kaza. Kuma I would like you to take charge of 2009. Because you are the pioneers as far as I'm concerned. Yes. Kuku ka fara zuwa a 2009. So anybody come under 2009 zai bi ku ne. Ko ba haka bane? Jama'a bisalam.
So alhamdulillah kamar yadda muka ce ku yi haƙuri daidai ne lokaci da muke ɗauka dole bayan da za a yi wasu abubuwan masu muhimmanci ne kuma a tabbas gaskiya ne. So a yi haƙuri we are about to conclude a kaɗan abubuwa suka rage mana da mu ƙara shi. Yanzu ina ga kamar yadda muka soma mun ba ce akwai wani 5-star presentation da muka kira shi. So wani presentation ne da muka ware wasu daga cikin mu wanda za su ba da wasu 'yar makala da kuma ɗan ƙara ilimi ko wayarwa da kuma tunatarwa kan wasu abubuwa ko kuma in ce irin ilimi da gwagwarmaya da suka samu muka soma kenan wanda mun ji daga bakin ainihin shi malam Nura na Gwaggo monita kenan shine zai ba mu wani ɗan takaitaccen makala kasancewarsa na zama ɗan jarida. Saboda haka malam Aminu Usman za ka iya tasowa to the podium don mutane su ji ka. Yau assalamu alaikum a karo na biyu kuma dan uwanku kamar yadda wasu ka ce already dan jarida ne amma dan jarida wanda yake so a ga ya samar da canji a cikin al'umma ta wannan aikin da yake da shi. Kowa zai iya zama dan jarida amma ba kowane dan jarida bane zai iya kawo ci gaba ga al'ummarsa ta sanadiyar aikinsa. Shine title din me yasa ake samar da kafafen yada labarai. Ana samar da kafafen yada labarai ne domin a cimma wasu muradu wala Allah na addini ne ko na siyasa ko na wani abu daban. Wannan samar da kafafen yada labarai ya samo asali tun lokacin Nazi a Jamus. Haka a Najeriya a jamhuriya ta farko an samar da irin wa'annan kafafen irin su Gaskiya ta fi Kwabo, su Daily Nigeria, su Concord a Enugu da na talbijin da na TV. Duk an samar da irin wa'annan kuma kowa ga irin rawar da suka taka na dalilan da ya sa aka samar da wa'annan. To wace irin gudunmawa ce dan jarida zai iya bayarwa a cikin al'ummarsa? Zai iya samarwa da al'ummarsa abubuwan da suke faruwa ya sanar da su abubuwan da yake faruwa a yanzu kamar yadda muke gani a karni na 21 yadda kafafen yada labaranmu suka zama abin ya zama kamar abin takaici. Misali a bana babban headlines kamar na wannan wanda muka wannan babban nan sai a ce gwamnatin jihar Kano ta ware naira biliyan 20 saboda a fentin jakin baban gida, ko kuma a ce hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS ta ce kaso 80 cikin 100 na al'ummar Najeriya ba sa iya samun damar cin abinci mai gina jiki a lokutan cin abinci uku, ko kuma a ce ambaliyar ruwa ta faru a wasu unguwanni amma al'ummar ƙasar da unguwar da aka tattauna da su sun ce wannan abin da ya faru laifi ne na gwamnati saboda ba ta zuwa ta kwashe musu shara. A kafafen yada labarai ana yin haka ko ba a haka? To ba irin wayannan labaran a karni na 21 yake da bukata ba. Labaran da ake da bukata a karni na 21 su ne labaran da zai kawo al'umma ci gaba. Misali, ka zo ka ce akwai makarantu a birni ko da ƙauyuka da suke da bukata a ce an samu musu kamar bayanin nan da aka yi. A ɗauki kuɗin da za a kashe wannan a matsayinka na ɗan jarida ka yi bayani ka yi report akan wannan ka ce ga abin da al'umma suke ciki su ma ka yi interview da su gaya ma a yi abin da ya kamata. Magana ambaliyar ruwa su al'umma an ce abin dambu yawa baya jin mai, ku a kankin kanku za ku ga me za ku iya yi a wannan abin da kuke da shi ku share kwata ku haɗa kuɗi ku fitar da ita in a cikin society ɗin da kuke za a iya samun akwai kafinta akwai migini akwai mai walda. A cikin wayannan mutanen 'ya'yanmu ne muke tura su makaranta. A ɗan jarida ya zo ya magana da irin wannan mutanen ya nuna musu akwai fa damar da za ku iya bayarwa fa kai magini ne kai mai kai kaza kai kaza duk a gudu domin a gudu tare a tsira tare. Sannan akwai abin da hanyoyin da za ka iya bi ka isar da wayannan sakonnin. Na farko shine hanyoyin ka sanin makamin aiki ta hanyar karance-karance da karan courses da suka shafi journalism. Ba akwai journalism akwai developmental journalism shine rahoton domin ci gaba. Entirely ya bambanta ga baki daya da journalism wanda muke gani a talbijin ko wani abu makamancin wannan. Hanya ta gaba akwai aiki da ƙwararru wanda suke ƙwararru a irin kawo nan rahoton na jaridu. Akwai cibiyar Wale Shoyinka, akwai irin su CITAT, irin su nan ma suna abin da ya shafi Mumbai House, abin da ya shafi ci gaban. Kace kana so ka kawo rahoto ga matsalar da take matsaloli ne da suke damun ku, a yi amfani da dabaru na journalism a kawo wa mutane solution shine amfanin wannan developmental journalism. Sannan kuma akwai
aiki da al'umma, mutanen da kake aiki da su in baka gaya musu wayar musu da kai ba, ina aiki ne akan abu kaza domin ci gaban ku, ayi kaza to za su baka haɗin kan da kake da bukata. Sannan abu na ƙarshe, ina za ka je ka sa wayannan abubuwan rahoton naka na ci gaba da kake so kai. Akwai kafafen yada labaran da zai suke da sha'awa ko suka kagu akan abin da ya shafi harka ta ci gaban al'umma. Akwai kuma kafafen sadarwa na zamani kamar yadda muke da su a yanzu, muna gani ko a TikTok ko a Facebook ko a Instagram ko a X. Akwai waɗanda suna da sha'awar kawo abin da ya damu al'umma. In kai ma da wannan naka ka zo kai, za ka iya zuwa ka kawo wannan abin, ka je ka ɗauka ka sa a nan. Amfanin saka wannan shine akwai ƙungiyoyi masu zaman kansu NGOs, in suka ga wayannan abubuwan ka taimaka wa mutane da wannan ilimin da kake na journalism, gwamnati za ta gani, it's more easier, babu bariya a social media. Wannan abin zai taimaka, an gwamnati ta gani sai kai calling attention ɗinsu. Akwai wayanda za su je su gani ga halin da ake ciki, amma in suka ɗauka, in an yi aikin ba za su koma su ƙara ɗauka a yanzu ba, su yi adalci, ma'ana balansin. In akwai matsala aka gyara ta, sai ka je ka koma ga abin da ya faru, ka yi adalci, ka taimaki mutane. To ina godiya da lokacin da aka ban, da kuma duk wayanda suka shirya wannan taron, ina godiya da al'amuran da. Alhamdulillah, Malam Aminu kenan, kamar yadda muka ji yana bayani ne a matsayinsa na kasancewarsa ɗan jarida kuma ɗaya daga cikin memba na class na 2009, ya bamu irin ɗan ilimi da kuma ainihin shawarwari da zai bamu wajen gudanar da abubuwa na rayuwarmu na yau da kullum a matsayinsa na ɗan jarida. So wannan shine issue ne na presentation regard to da rashin lafiya. In shi baya rashin lafiya, matarsa, ɗansa, ɗan uwansa suna yi. In ma wayannan ba sa yi mai bi a makotansa suna yi. Sai naga cewa ya kamata duba da yanayin tafiyar da muke da kuma al'ummar da muka tsinci kai a ciki, zan yi magana ne akan premarital screening. Premarital screening kamar yadda muka riga muka sani, mun yi zaɓe shi a matsayin topic da zan yi bayani a nan gurin sakamakon muhimmancinsa da kuma yadda mutane wasu ba sa fahimtar alfanansa a cikin al'umma, especially kafin aure. To me shi kansa wannan premarital screening din? Me ake magana akan awo kafin aure? Me shi, me muhimmancin sa, me da me ake yi? Sannan kuma ga waɗanda suka tsallake yin awo kafin aure, wani irin illa, matsala da kuma kalubale zai iya kawo musu a cikin wannan rayuwa? So ina ga waɗannan su ne ɗan abubuwa kaɗan da zan yi magana akai, duba da yanayin lokaci ba buƙatar in yi magana akan shine premarital counseling. Premarital counseling ana magana kamar a ce tattaunawa ce da yake da alaka tsakanin ma'aikacin lafiya da kuma waɗanda suke shirin yin aure. A wannan gaba ce za a yi kokari a ga an sanarwa da mutane cewar to me aure yake nufi in ana magana a matsala ta abin da ya shafi na lafiya. Me da me ya kamata a kiyaye a lura, me ya kamata a yi kafin a shiga aure, tunda zaka shiga next level. Da kana single so that zaka zamanto kuma mai aure yanzu. Wayannan abubuwan shine abin da ake tattauna akan premarital counseling. So akwai abin da ake ce masa kuma premarital screening. Shi kuma ya shafi auna-auna da ake yi, mafi yawancin su na jini ne, wasu ma kuma tattaunawa ce ta baki wanda zai sa a gane wace iriyar rashin lafiya wayannan da suke shirin yin aure suke da ita, ko kuma wace irin rashin lafiya za su iya samu bayan sun yi aure, wala Allah akan kawunan su ma'auratan ko kuma akan abin da za su haifa. Wannan kenan shine muke magana akan premarital counseling, wanda premarital screening tunda wannan abin yana da muhimmanci. Kamar yadda muka yi magana akai shine a premarital screening akwai muhimmancin sa. Dalilan da yasa ake so a yi premarital screening shine na ɗaya, ana so a gane cututtukan da ɗaya daga cikin ma'auratan nan suke da shi, wanda yake da mahimmanci a san su kafin a yi aure. Maybe za su iya taɓa ɗan uwa mijin ko kuma matar idan ɗaya yana da shi. Maybe kuma wannan cututtukan za su taɓa 'ya'yan da za a haifa ko a kusa ko a nesa, wanda yin wannan awo yana da mahimmanci. Mutane a baya da dama ana jahiltar wannan abin, amma yanzu ya zama ɗaya daga cikin doka ba a wasu garuruwan ba, a munan Kano, wanda dole sai an je an kawo premarital screening certificate a tabbatar da yanayin larurar ka ko larurar ta kafin a ga alƙali ya ɗaura wannan aure. Wannan kenan yana da muhimmanci. Kamar yadda muka yi magana, ɗaya daga cikin muhimmancinsa shine a ga cututtukan da ɗaya daga ciki yake da shi, ɗaya mijin ko matar, wanda zai iya taɓa su a junansu, zai iya zama illa a gare su ko kuma abin da za su haifa. Sannan bayan wannan akwai shine ya za a yi a ga an kawar, amfanin wannan awo shine ya za a yi a ga an kawar da duk wasu cututtuka da suke da alaƙa da jima'i ko kuma wani dangoginsa wanda ma'aurata za su iya involving a cikinsa bayan yin aure. Ta nan za a san wa'annan cututtuka, ka san tana da kaza to ko aurenta za ka san me ka aura, kin san yana da kaza ko me zaki aura kin san me zaki.
sakamakon akwai cututtukan da idan an san kana da su kamar hepatitis B, hepatitis C, in ka san mace na da shi ba zai hana aure ba, amma ciwo ne da wani yake sa wani. So that hepatitis B, hepatitis C in an san ana da shi, akwai abin da ake bayarwa na allura in an san mutum yana da shi, ana ce masa hemoglobin. A hepatitis B hemoglobin za a bawa mutum lura a rigakafi ce wadda bayan ka aure ta ko kin aure shi, in Allah ya da wannan zai zama to garkuwa a tare da shi har tsawon rayuwa, shi ba zai iya samun wannan cutar ba, haka ita ma ba za ta iya samun wannan cutar ba. Wannan zai taimaka wajen mutum a yau aka ce dan kanwarka ko budurwarka tana da hepatitis B ko C, daga wannan zaman zamu fahimci cewa ba yana nufin ba za a iya auren ta ba. Kano da abu birni mai mata mai mota cinjimin gari mai dala da gwamnan dutse Kano da abu birni Kano Madina ta